tafiya tafiya kai kuma shuru ku bude da kanshi bude da kanshi bude bude yage bude ki bude ki riga ko kai shan wahala da wannan abu amma yanzu wannan aiki kai ka zo kana matso nan a wutil wuci yawan kaga ya kowa mun shuru wallahi sai ka bashi girma wallahi sai ba maka ina gama zan nuna maka na san me nake ku bude ki bude ya gele da ki bude shi kai a'a ka buji ka bude shi tukun so da kowa ya zauna ku ga bala'in wannan ba yake kuma wayarsa ai an mutum ya sake dauki hoto ma sai kowa yana duba wayarsa mu zo mu kuma da mu yan iska ma kwata mun san abin da muke yi mu ma kake sama na kasa ki dauke shi daidai muna da yayyu muna da kandi mu ma daga gidan gata muka fito training aka mana yadda aka taso da ku haka mu muka zo ba wai daga ci gaba in ce shi ɗaya bayan ɗaya amma me kuke mana ɗazu ba zaki mu kuke ba kuna mana kallon yan iska jahilai ba mu san abin da kuke ba ku ne masu ilimi ko mutanen banza bane yanzu wannan za a je a kashe mu ne ko za a kashe yayan mu daga na kika to ina harbi wannan matan na laifi wallahi harbe ta ke daga kowa ya zauna kasa kowa ya zauna kasa kowa zauna ba mu wayin an miji gare ki cire fuskan ki zai zige wancan jakan wannan ɗaya jakan da zage mai a ciki shegi ya tsinaniya daga na kika an so wannan abun wani nasarawa nasaran toto ina za ki kai shi ke me sunan ki dan Aisha Abubakar daga ina zaki faɗi gaskiya fa gaskiyan ki zai sa ki kwana lafiya amma in ba haka ba rugu-rugu za mu yi da ke